alaikum uwa, barka da wannan lokaci kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan gida mai albarka. So insha Allah ta'ala a wannan bidiyo zan mana nuni da yadda ake promoting offer, yadda za ka ɗauki offer da kuma yadda za ka yi creating offer ɗin ya zama naka. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga da Chrome browser mu. Ga muna a kan link namu. So ya yi login shi nan. Mun yi login. Da muka yi login da shi ya nuno mana wanda na yi mana bayani a baya. Za ka shiga option kamar haka. Za ka shiga nan. Nan za ka fara taɓa wannan three line ɗin. In ka taɓa shi zai nuno maka options kamar haka, wanda a baya na nuna mana nan shine statistic, yadda za ka gane nawa ka samu a rana. Ga monetization tools, yanzu za mu hau kan mene? Za mu hau kan offer tools. So ga shi mun hau kan offer tools. Wayannan duka kalan abubuwa ne. Ga shi my offer, smart link, RSS offer feed duka, amma za mu hau kan mene? My offer. Ga shi nan za mu hau kan my offer. Ga shi nan mun taɓa my offer. Da muka taɓo kan my offers ga shi ya watso mana. So in ka zo nan kada ka manta offer sai wanda ka zaɓa. Yanzu nan ga shi na 'yan Najeriya ne. Category duk za ka iya selecting ka duba. Na an ce maka kana son menene? An ce nan duka all. Na an ce 'yan desktop. To kana son 'yan kwamfuta ne kaɗai, masu amfani da kwamfuta ne kaɗai za su ga offer, ko kuma masu amfani da iPhone, ko kuma masu amfani da Android? Sai ni na sa all. So kai ma ka iya sa all. In ka selecting nan za ka selecting ƙasar da duk kake so. So ni na fi son Najeriya. Nan wani irin offer kake so? Offer nan na ce all categories, mobile install, ko kuma pin submit, ko kuma email da zip submit, ko kuma credit card ko submit. So na ana nufin wani irin offer kake so? Kana son wanda za a yi installing ne da waya, ko kuma wanda pin ne za a yi submitting, ko kuma wanda email ne ko zip code za a yi submitting? To duka za ka iya zaɓa. In ka ga dama ka bar all category ko. So mu za mu bar all category a nan. Kai za ka iya zaɓan kowanne. Abin da ya sa na bar all category shine bidiyo ɗaya zan mana a dukkanin offer ku gane yadda suke. So wannan kenan. Yanzu wannan offer number 1 kun ga an ce mene? Enter your information now to get started. Wannan information na mutum ake so. In har mutum ya cika wannan information din za a ba shi 0.8, da a baka 0.8. Wannan kuma an ce enter your mobile number to get started. Kaga wannan offer ne wanda za ka subscribing da mobile number ka and get started. Ina fata kun fahimta. So ga su kala da iri. Ga shi a nan ai kuna ganin ana rubuta abin da ake so. Na an ce enter your information now for a chance to win. So enter your, ga nan kuma enter your mobile number to get started. Kaga number wayan mutum ko ake bukata a wannan. So duka wannan ka lura, wannan an ce subscribe, ga shi ga wani an ce shi kuma downloading da ka yi. Enter your mobile number to get started downloading, da ka yi downloading ne. So wannan kenan. So abin da za ku gane a nan yanzu, bari mu ɗauki wata offer. Bari mu ɗauki wannan offer na biyu. Da na taɓa offer na biyun nan ga shi ya watso mana da information ɗinta na wannan offer. Wannan information na offer ga shi nan. So it's only allowed on Apple. So wannan offer kun ga an ce mana zallan masu iPhone ne ake bukata. To ku lura da nan, ni ko ba zallan masu iPhone nake so ba. Ina son offer da kowa da kowa zai iya yi ne, saboda mene? Ba kowa ne yake using mene iPhone ba. So bari mu duba order offer.
alright, bari mu yi akan wannan. So yanzu da muka zo nan, me za mu ɗauka a nan ne? Abin da kaɗai muke so mu ɗauka shine mene, za mu yi copying link ɗinmu. So gashi a nan an ce mana open and disabling ɗinsa. Kun ga wannan ko ka promote wannan open ma ba za ka gane komai ba, saboda offer is disabled. Gashi an ce you currently have no statistic to display on this offer. So wannan offer ya riga ya jima, ina ga an ci kasuwansa ya ƙare. So dole za ka na lura da irin wayannan abubuwa, kar ka je ka kai promoting offer da ba shi da amfani ko offer da an riga an kashe shi. Ina fata kun gane. So da ko offer da an riga an kashe shi ba shi da amfani a wannan lokaci, so ya kamata ka duba shi kafin ka shiga kowane irin offer ne. So wannan bincike yana da kyau, saboda kar ka je ka kai amfani da abin da za a ki biyan ka ce a to dan ciro ma ya mun ƙarya ko dan ciro ma bai, ka gane, to ya kamata ka duba. So duka kun ga irin wayannan ya kamata mutum ya ringa duba su a offer naka. So wannan fa ni zan iya yi yanzu, kar ka damu da wai wannan abin da suka rubuta, za ka iya yin offer ka muddin ka samu impression, ka samu mutane za ka yi offer ka. So ina shiga mana one after the other ne ku ga kiran abubuwan da ya kamata kana dubawa kafin ka yi mene, kafin ka promoting kowane irin offer. Ina fata kun gane. So yana da kyau ba wai kawai kana zuwa kawai ka fara daga na farko, a'a ka duba offer mai sauki wanda mutane zai musu sauki na yi, ka kuma duba offer mene wanda yake da kyawu, yake available a kasuwa. Ina fata an fahimce ni. So wannan kenan. Bari mu ga 30 minutes, bari mu ga offer na 30 minutes. Alright. To bari mu ɗauki wannan. Ga wurin da za ka yi copying code na. Kun ga mun yi copy, so sai ka yi back. In ka yi back ka koma option ɗinka. Da muka da option ɗinmu ga wurin monetization tools. A nan ne za mu zo mu creating. Kun gani monetization ne tools. Gashi nan sai aka ce mene create URL file locker. Kun gani gashi na wannan na biyu. In ka ga dama in bidiyo locker ne za ka iya yi, in offer wall ne, duka a wannan duka option ɗin za ka iya. Amma mu yanzu za mu yi mene URL file locker. Gashi nan URL file locker. So sai mu yi gashi nan. So wayannan duka wayanda na yi ne. So sai ka taba create. In ka taba create gashi nan sai ka yi ƙasa ga wani da aka ce agree terms and conditions gashi nan. So sai ka taba agree gashi nan sai ka yi continue. Na fata kun fahimce ni. Bayan ka yi agree sai ka yi continue. Alright. Gashi nan ya nuno mana, na ɗan yi zooming ne saboda kowa ya kalla. Abin da za ka fara yi a nan shine mene, ka zo ka taba template. In ka taba template, ga su nau'ikan template wani kala kake so ka yi amfani da shi. Kana so ka yi amfani da recaptcha ne ko kana so kai za ka zaɓi wani irin template. Kar kana yawan using template guda ɗaya. Za ka yi using template da yawa, ka yi wannan yau, an jima ka yi wancan. In guda 10 za ka yi, duka zaɓi template a ciki, ka ga wani irin template ne ya fi dacewa ka yi offer naka. So mu yanzu bari in ɗauki wannan human verification. Sai ka taɓa kansa. In ka taɓa kansa kun ga ya nuno, ni wannan zan ɗauka. So kun ga a template sai mu yi mene, sai mu dawo baya, sai mu koma kan mene general. Gashi nan sai mu dawo kan general. Da muka dawo kan general gashi sai ya ce mana mai karfa kumanta mun yi copying URL ɗinmu na wancan abin da muka yi copy. So in na ga dama zan iya saka suna a nan, sai in ce dan ciro ma. Kai ma ka iya sa kowane irin suna a nan. Sai wannan an ce choose a survey, maybe kun ga choose a survey gashi waran, sai in ce
bari goge shi, sa download offer. Kun gani? Kun ga ya canzu download offer yauwa, saboda ya captivating mutane su gane cewa me to prove you are a human, complete a survey to prove. Nan za ka iya barinsa, sai na waran 3 din ka goge ka mai da shi sau ɗaya. Kawai mutum zai cika sau ɗaya ne, ba sai ya cika sau 3 ba. So sai nan ga wurin da za ka saka URL ɗinka da muka yi copy a can gun da muka yi copy ɗin, na san kun tuna, sai na yi pasting. Kun ga URL ina na yi copy, sai in zo ina ya kai gefe. Kun gani? Sai ka danna save, sai ka danna mene, sai ka danna save. Shikenan, gashi na a sama dan ciro ma, kun gansa? Gashi na a sama, mun riga mun yi sa. So wannan kenan. Tunda yanzu mun yi sa, bari mu yi copy. Ga wurin copy nan, ga wurin copy. Kun gani in ka taba nan is copied. Kun gani? Sai ka yi copy mene, sai ka yi copy link ɗinka. So bari mu yi testing ɗinsa. Bari mu yi mene, bari mu yi testing ku ga yanda abin yake. Kun gani? Kun ga da na yi copy, to haka in mutum zai shiga haka zai gani. Bari mu taba mu gani get a latest play station. Shikenan, duk wanda ya cika ya completing wannan tax ɗin, magana ya ƙare. Kun gani? Wannan an ce I am a man under 18, 18 to 29. Okay, 1. Ran ce 1. Kun ga ina ta cika wasu information. To wannan in mutum ya gama cika wannan information in kai kuma za a baka wannan kuɗi ɗin. Yanzu kun ga cikawan da nake yin nan za a bani wannan kuɗi in har na ƙarasa. Sai na yi continue. Shikenan, ka dan selecting box. To an ce na faɗi a nan. Okay, congratulations. To haka ne fa mutum zai tabi in har mutum ya complete wani. To akwai offers masu tarin yawa, kai za ka fahimci wani irin offer kake da bukata, wanda insha Allah in ka yi za ka ga me ya dace. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Ina fata kun fahimta. So Allah ya taimake mu. Yanzu inda za mu koma kan wannan ɗinmu, kun gani na samu mene 0.50. So inda za ka ta yi haka, kowane abu za ka yi. In yanzu misali ga offer tools, in kowane irin offer yanzu kake da bukata, in na smart link ne duk za ka hau ka creating. Yanzu in smart link ne gashi shi ma zan yi creating. Za ka yi mene, za ka yi continue. So haka ake yi, duk a haka za ka zo ka zazzaɓi wayannan abubuwa wanda za ka yi su a ciki. Sai ka hau template, ka zaɓi wata kalan template kake da bukata. Ina fata kun gane. So hanyoyi ne da yawa, ga templates na masu tarin yawa wanda za ka yi amfani da shi. So bari mu ɗauki wannan template ɗin na gani. So kun gani, kace kuma wannan in bai maka ba za ka ɗauki wannan. So ga su duka kai za ka zaɓa ka yi creating. In ka creating ka yi copy. In ka yi copy ka koma can, sai ka je ka yi abin da ya kamata. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a. Bidiyo na gaba zan nuna mana bayan ka yi copying ina ne za ka kai ka ringa samun kuɗinka cikin sauƙi. Ina ne za ka kai a rana ka samu $10, $5, wanda in har ka je ka kai a nan, dama mutane sukan hawaran ne su siyo mutane irin wannan aikin ka biya su. So shine shi advert da ake yi nasa, wanda in Allah yadda in ka yi sa, ina da yakinin cewa za ka samu biyan bukata. Allah ya taimake mu. Allah ya sa kuma ku fahimta kuma ku gane yadda muke wannan abu, har ya kai ga kun fi mu samun wannan kuɗi. Duk wanda bai gane wani abu ba, kar ka yi shishigi, kar ka wuce sai ka ɓata abu ka yi tambaya. A'a, ka je ka yi tambaya tun abu bai ɓaci ba, a wayar maka da kai. Wanda a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za mu ci gaba, ko kuma yadda za ka yi copying link ɗinka ka je ka tura mutane su maka aiki, dalan ka ya ringa taruwa. Masha Allah.